Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'atul muslim, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, amin summa amin. To jama'a, gaskiya bi sabilillahi na ji duka abubuwan da ke faruwa a cikin wannan social network ɗin, wanda kuma yanzu kun san mutane babu abin da suke son ji sai dai su ji ana gulma. Wato gaskiya bi sabilillahi bai kamata ma a ce ku sa wannan malami wanda Allah ya ɗaukaka mai daraja mai muhimmanci a idan al'umma ba. Wannan malami ba zai taɓa iya shiga cikin harkokin irin waɗannan matan ba, don waɗannan matan da kuke gani ɓata gari ne, ba wai mata ba ne wanda suke da mutunci, wanda suka kare mutuncin kansu. Mata ne waɗanda ko da iyayensu sun ba su tarbiyya, wanda na san cewa iyayensu ba za su taɓa ganin suna irin wannan abin su ji daɗi ba. Domin kuwa shi musulmi, duk musulmi yana so a ce yau ya haifi ya mace kuma ya ganta a cikin ɗakin mijinta, shine babban kwanciyar hankalinsa. To amma babu abin da za a yi illa a ce kawai sai dai mu taya waɗannan matan da addu'a da cewa wai saboda tsabar shari, wai malami mai daraja kuma minista wai ya zo wai yana comment wai akan maganar da Hadiza Gabon ta yi, which is totally wrong, which is bad. Ba haka bane. Ina so in gaya mutane ba haka bane. Ya kamata ku san abin da kuke ciki, ya ku jama'a. A daina yawan yada jita-jita a ce wai malami a haɗa shi da wayannan 'yan fim. 'Yan fim sana'a ce, amma kuma bai kamata irin matan nan ku ringa fito da gashin ku ringa fito da komai naku kuna nuna cewa kuna sa wani skin tight wai ku kun waye a matsayin ku na musulmai ba. Ba haka ake rayuwa ba. Turan nan dai mun fi ku zuwa, kuma mun san me ke cikin turai. Turai ba komi a ciki. Me a ciki? Turawa ma da kuke gani wahala ne suke sha, ba komi bane a wajensu. Kawai sai dai mu ce kawai Allah ya rufa mana asiri, mu da Allah ya riga yi za mu shigo mu zauna tare da su. Kuma ku da kuke nuna kaman wai kuna ɗaukan hoto da turawa da turawan ma ba san ku suke yi ba. Mu mun zauna da turawa, mun zauna da larabawa, ba san mu suke ba. Wannan skin din da kuke gani, bakin skin din nan, wallahi tallahi ba sa kaunar mu. Saboda haka kawai ni dai ina ba ku shawara akan cewa duk waɗannan haukar da kuke yi, kuna display ɗin hotuna, ya kamata ku nutsu, ku san me kuke yi. Ku san cewa za ku koma ga Allah, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. Idan kuma ba ku ji tsoron Allah ba, to duniya ce. Saboda na san cewa iyayenku ba za su taɓa so a ce wai mace, wai baliga ba ta yi aure ba, ka haifi ya mace, wallahi hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba. Saboda haka ni dai ina ba ku shawara akan cewa dan Allah dan annabi ya kamata duk abin da za ku yi, ku ringa yin shi secretly, ba sai kun fito kuna nuna duniya cewa ku wai ku wayayyu ba ne ko ku tsageru ne ba. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi, wanda kamar yadda kuka sani sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habib Bace. So na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.